بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بعد مسلمولو بعد لميرلالو بألا تنتولا جل جلالو Masallaki Lama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Anala sahibolu, a nadu anin wani, a la bula tele taron silonoma fajen nin la'akira loliwa. Wabe kula, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa bi fanan sha Allah, de maroto, na lamma na na waladato na kitaboto. kawai aido fitta'amun ma’an ulama wale kitabu kitabun kuma ba ta kitabun barkama ba. biyun allahu nadiyata alayi wale na wale dawarun jawati biyun lalaira ta’ala wale mu almagile su asadi su biyun lalaira ta’ala biyun ba da a wala mu wala sahifa mi'a wa wa yi ni ba insha Allah wala mu pepa keme? pepa page leral keme anin fulan jamo ba da tilajele. Uh, a kitabitiyo a kunu al’imam ibn al qayyim rahimahullah ta’ala al’akumakan miyalon ko nga fasarnu

wala mu ko momo ya ko ite lonnalu neng ite mari bulata alal dino lela subhanahu wa ta'ala bir ya wa kuwani lon ja'alu muntaqisa so as-sahabati zindiqan wala ya, ya aka sahibolla ake feya ake doya ya je ko mari ate mu kafirol timen ya non ko aya la kafir ya lata ay wono aka muslimi kenemnde aka fo bara mari lima yofi ilahi illahi hadal katuko mome yalonka aka dabula swahibon la anin manube sin noma lundi kadino kai molma, lima yofi ilahi illahi hadal kawlu amarila wani anara anan wa hormantai a kuma wano a kamen walamu wala fi wala kadino fama kadino ngaybe, anin kadino ta ka jalai anin ka dabu la Wata na ƙosiri sunati sayidin mursali Sallallahu Alaihi Wasallam, Momen fanan ka dabula sahibolla, anin minu be sahibola sinno noma lonna lokono a wa mariyar kila la suno fiya Sallallahu Alaihi Wasallam, a jututa kila la suno lila, Alaihi Salatu ya muta mus'ab ma, o annahu qala ku’ ako. Haddathani abi akun fama a nanayin kacandu abdullahi memu abdullahi ti bin Musab, abdinma zubairi zubairi kun damkoli mati annahu kala ko ako ku li amirul mu'minina ako amirul mu'minina memu limani ya molla ya tonkoti wa tembo memu al-mahditi miyaninku khalifo da mati min khulafa ibanil abbas Abdullahi bin Masab Atomu Abu Bakar Akwai ne ko ita Abu Bakar ne mata kolo fiman ta man a ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ne mata kolo muni kuma wata fiman Mwallako Wato Menu, walla Mwallako Wato Men ta nakasa a qultu in ko. zanadika wal mukafiru fi walalti wala molti min ya yela kafir ya mabo Bari ka muslimi atanni tanni kenan ikalan kenan mande qala akunya ko ma sami'tu ahadan nana man mokilim moyde qala hadha qabla kam min nana yin kuma sifafo janni ta bafola qala akon fama ko kai ko ko? hum qaumun yawmul minjatin niyajen ko kafirul lil muti Bari ka kafir ya mabo molu male hum qawmun qatum wallam yunti min yalanko aradu rasulallah bari bela firin kakila fangolenen sallallahu alaihi wasallam anin ka doya anin ka bulala bi naqsin puruka doya falam yajidu ahadan bari manna motarade min al ummati nimanto mol kono yutabi'uhum ala dhalika mem be bulale noma ila wakwoto ila fitanu ingani fomenti wala doya sallallahu alaihi wasallam bari biriya imaw kuje mo nyato

Fa'alu wala mu ila kuma kan hauti ko daman, rasulallah ha alalaki yi la nyama, sallallahu alaihi wa salam, alalaki so bai, ana la jairu, ya asabuhu sahaba ta su, ila kuma kankana ka man fudi wala kamen man firi wala muyintike ka man fasinji, wala muyi asabuhu sahaba ta su, wala muyintoki ta nyama alayhi salatu wa salam, sauhibu man ta ala sauhibu walakimu kurmalati, iman ke muke ni lati.

maje jeri nya ma fana ke ila nyi jeri nyati oto nyi kai tan le ko momen ka ne mo bela sahibul maakenen o kadino le fonen o mari fon bela firin ka kila nyi malenen sallallahu alaihi wasallam bara bela firin kabula ala la fonla jalla jalaluhu bara tata nin ko wala walla tata nin sahibul lasilolena abe wala nyama fana lonnalu sunnalonnalu momen ka dabula walla kenen o mari fanan kabula sunnolela كلا نما لسنو صلى الله عليه وسلم وقال أبو زرعة لنا بامم أبو زرعة رحمه الله تعالى أكو إذا رأيت الرجل نيمو يتنقص أحدا أكموديا من أصحاب رسول الله كلا نما لصاحب لكونه صلى الله عليه وسلم أنا لكيسوباي سوباي أنا لجيرو فعلم أكويسا كلمة إسيني اللونكو annahu zindiq Komen kawa ke alti thalika, jeta anna ko men kawake akabula sahibulla wa mani mukafirul timiye mabo muslimi ya deni ko na bar kafirul mati kullo kono ako dalika yawmin jatam mi yaw sabo anna ko alalaki la nimma sallallahu alayhi wasallam sallam alalaki so baye ana la jayro indana haqqun kila la kuwade to nyala mati den tolya ndol muslimono wal qur'ana haqqun adun al qur'anu min fanan anana ta haqqo to nyale wama ja a bihi haƙƙun kila ni min fana na sallallahu alaihi wa salam ofan mu to nya liti wa in nama adda ilaina haɗa al-kur'ana sunan Adun al-kur'an min jate anan suna haditha wala mola mani ya wata toli ya fita ni tolma ashabu wa rasulillah wala mu kila ni mana su a hibolti sallallahu alaihi wa ala lakki so baya anan ajiyar wa inna ma yuriduna nim molu meno kenen e ka sahibol nen e bela firinne an yajrahu shuhudana ndolla seedewlu izibula walla ya horomanta yakumol tilila walla m sahiboluti meno ni alquran wonata nin yubtilu alkitaba was sunna isa si kitaboti nya alquran isabondi mol bulu isa alquran kembul ku kalantawti isa kembul kenyanta yakota anin kelala sunno sallallahu alaihi wasallam e bela firin bawo nin mo e kuma fo e ko yow may jumal la ko kar fulal nem e kay ko kan o wulo mo kuro te a oto sai iman dan fo wala de baray ko mo men fo kuma nyi wala ke ku kalan tawte ako wal jarh bihim wo mo sifalo pur kay dabuleela ke ke mo kuro aula awla wala nyanta kala de wa hum zanadiqa adun kafir fi wal lil min yalo ke la kafir ya mabu muslimul manin الكتاب تيكو كذلك بيول ما قال السلف الفا كند فولو من التنبت في من مولا كوتو في العلماء من بلت لنا الأكين حرما تياكم الله من التابعين كبو تابعين أ آه تماري كبو تابعين للا تابعين الول الممولتي من يصاحب لجي اني بلو تجمان كلين امسلم ما فمن بعدهم عن تابعين الفننكولا قال الإمام أحمد رحمه الله الإمام أحمد Rahimahullahu Samman kumbo ako. Ako, Iza ra’aitar Rajula, Iza ra’aitar Rajula, niye Moje, kewa, a ma rike da Rajuljan Mowle matin, ba walla kewa momo yake. Ako, Iza ra’aitar Rajula, niye Moje, ya hamada bina salama, aka hamad bin salama, aka hannu ugbolala, aka ngolosi, aka ngolosi, walla ka ala muslimi isa tu mai muna fanyin muslimi ne ban fama ke muslimi isa sa isa to mai muslimi alkarwal isa tu mai da koni ma mai mu akwai fa inna hukadu hammadin lonnani kana shadidan ala almubtadi'a mo kulim balamatin bidannun ke wala bidannun ke inna lillahi bugabula wal bulu dadi mala ni ya ko jakas dawna don tar akabel bonni nyoto akabe jabake sawto ka fufulawni kendo bo moli nyoto adun a tartan wa kamul dandala bidan nun kyau la koto alkana karan yulbulu alkana ila mun yunula nyin mu filiban ta wulaji tinna alimami ahmad ko ni ye momo moi abe bulala hamadu bin salamala isa mari tumi ala misilmi ala isa tumi ko nyin ma mera misilmi mati kato hamadu munin musulmi a sojar walti londo la karola وقال يحيى بن معين لنا بما من فنن اكفاي يحيى بن معين رحمه الله حديث لنا بالما فنن دي. ako idara aitar rajula ni momoje moje yata kallamu akane bula fi hamad bin salama lon bala muhammad bin salama ti akane wa ikramata ani ikrima maula bin abbas ibn abbas la jan kunna moye mi ya konfor yandi fatahimhu ala al islam isa mari tumi ala muslimi ala wala isa fu ko nyimari muslimamo ako wa hadha yenyi ko men tafako nimmen ya ne amari nalla amarin safako ma mera musliman wude aman ke mo kendati ako hada yau jete mahmulun way men fodi walla hokumoni nkata men kangi be men alal kalami fil alim bi dhulmin wa hawa wa munyina ko nin ayatara mo kuma talon la kwato to nyen dirole ya tinna aya adiya mutama anin ni dia mo doron ta ka amma ida kanalmu ta kalli mu ɓarnin a yatarwa diamula minka diamufin alim wa lannanyin to aliman mislahu waman yi lannanladi mun adun tonya mole mati a lardiyamoyin ni dia na akumata hormentayya matin na akumata tonyan dirfanan matin na akumata wuma akwafin ni'ama fa na mu haka yi wani tattanati wallafin ni' ƙalal uh, imam dahabi rahimahul lahi tala akwata iya yoman jate mahamudul calal waƙoƙi fahima kafofa kenya kubula lunala wala ka diyamu lunala kubuto ibe man na je yaani wala katomintii hamad bin salama wa kirima ka diyamu mo sifa halu anin mana fere sin nolukan ta wanya koya ibe man na bi hawan wala ka diyamu lakuwoto ni diya wale maria diyamuniti waxai. wahifin uh, wala wahifin anin uh, jenko kan tilbalya kan fi was nihima isa jako emir si la palazzo a anila, anila bunya isi jenko ta mandaje furunyin na ka kabulewa aku an ma ma na kalama kai ke hihima ba da nimmo mai sata roken lonna lakota fi mafulo ka fulan etanolo la karo matalan. atemu dhaif uh, alam talen wala mudallis ataka ku dunyoto wala, wala sayyul hifz la tankaro man kati anim men walla mulunta wala ku fola koto lonnal men sada hadith o bunnato wa ta'dilihima wala dun lonnal la thiqatun motilini wol mate kun tonya mole mati anim men wol ala al tilin wakan faqad aswaba nin ayat radiyamo ketaw kenya le nyama imari la kuma kan anin sawa bo tatale a man man tare ko inna salafa alfa kende fololu tambita ridwanullahi alaihim alama ala la lam yaqtasiru ala nahyi ani tan iman dan yin kamol fatan fil ulama ilonna alla bal barakumotuje nahaw aidan ani lisikhfafi bihim bari fatan diro fonkele hur kalonnal kela anin ka Ƙwalal limamin bnul mubarak rahim allah lallanna bai kafo meye bnul mubarak rahim allah ta alaako akwai hakun calo lacagil ɗin mu kan bi talata nyin na komo sifa nimu je ni mu hakili mati. Ika nawal ikana wal doyade, ikana wal feya, folo-folo al'ulma wale mu lallatani, fulani ma kolo.

ite me bulubani maralong ibe tankala nyameng junube kolma e me bulubani maralong ibe ala ala la alabatu kol kele nyameng kabire saneya bunda to bang kabire la tawhido bunda bang e me bulubani maralong ibe tankala fulan kafo ma nyameng anim bidan balundo ma nyameng ite man fello woto kum fin karam muti ite ka feya molu la menu sima koy o bunda to niyo ke doron zahabat akhiratu wala munyitibidun ite la ite la lakire fotela lakira wala mur kasarata lakira alaman tan kalama to mbaadi muslimo lo mbaadi lamo irlalo alal hakilo to lonnalo to lonnalo be menu la jang sunna lonnal lamu de meno ka tawhido koyni molma e ka sunno koyni molma e ka mol fatandi foma e ka mol fatandi bidam balun dola alal hakilo to wallo na sifal to be banko banko kan nim momo kawol kemo e ka feya walla wallahi tamari ka feela la kirolla ka to wallal mu e siloti pur kanano.

natan ko bunda jumal ben na tema mansa na silol do na doku sotolo na karfa jolo na haji kotamolo jumal ben ni wotema wala mo mansati o mansa muslimi adino ya ya memfo e kana feyade e ko isa horo ya bunya na ye ya mar kula me ya nan ko ala soke man taraje alayka sam'u wat kuma isalakum muta adu yabula noma ya wala fa de manyim fo kila sallallahu wasallam

ما لكم من إله غيري وهذه الأنهار تجري من تحتي فرعون على وبي من سلماتي ده على جمان لا يا أن لاي موسى من كيا كان موسى مو أنب عليه الصلاة والسلام بل كان أحد أول العزم من الرسل فان كول المامي النبي مو فور للولو بالو أبيو مولل صلى الله عليه الصلاة والسلام علي لما يبرم موسى يباكيل فرعون كان علي من فايا نيب aka na badioy haruna idhaba ila firauna innah taga alta firauna kane akaeko na alfutata fakula lahu kaula layinan ako idhaba la firauna na albe firauna konotodiala albe toa fola ihaba ila firauna alta firauna ya

Iko Musa yako idha ba ila fir'aunai, in yi ba din wa alta fir'aunaiya, fir'aunaiya ma la falle wale te, a mankan be dokona ti de. Ita komu karan nati, almamila mutiban, muti mutiban, ika konferinsuola wa kaban, walla kokadin, ika tasimin baro ka subhanallahi bi man safage hormanta dolbukaddan wallahi fanfulla almamulu ala kabulan alkana kuitan di muslim walla imal bula menna wallahi de ngani o momenti kono eni motema wala mu ya mari makoy nabe silaka memma betea ye way wato ni be wakela sako mu alfati banko bela alfa ikata o mari yala ni be kono menu ka futama nin aya tre ya mari to memma nyanna kala ya fay horomo kono bunya kono kilani karandi wala sallallahu alaihi wasallam akoni nyaton ko maralla banko nya ton e kuke menni silo walida isi ta kayya bulo mutai na mari kullo ina fere ya, ya kono to dia hormone bunya kono na yela kumota alhamdulillah na kumota wato alay ta bulama ne yawkele idhaba ila fir'auna innahu tagha ti memu so ni mu fir'auna te mem kafiri man sodi sa la banko nya ton ko man ka kafir te muslim nin tonya be ta buliye koje wala karola mem man kela ye

ni ta mukaran nati yalon ko dalilul mumenti birin kilabe be o sallallahu alaihi wasallam amma foko ko be jamaani karilla man tara jamaani karla adun naso mumenti aslo mumenti nim fatandiro nata yemol fatandi kula aslo mumenti wala mu umum yemol be le fatandi fonin dalila nata ko man tara karinyol nin karinyol ma akan jakal karanna dol ka muslimol fitindi ni bundatu kafumole ko bi ni hadithul manda o ban tarbi ma so jumahlel yawfo dalil jumahlel yawfo karan nalo alin kana filin nga tonya foye kana mol filin dide nsonta sunnola la karado la nyamen nimman satema be sonna sunnola la wala nyama fanan kuma mai tandi ko saka kuriya men kanin tinyaro wanyan ta kala da hani a manyan na kala ni ta fali na ta bola silo la beje muslimi ya e men lande ka fa politiko wolen bulala katar sirim media tal ba fi je dol be bulala rol muslimu ala'ala haƙilo today. a kowa manisa haffa bil sultani nin momoin mansa doya zai haɓar duniya huitelar duniya wale da tinyana. bawon be bobe mansa libolo nin alaman manta bayasa bulola ka ya sanji jalo fasan jijjalo dolbe si kasara subhanallah eh manin kol ko ikonin mansa kaɓe silo bala hanna ta ko manyan na kala faja wala mu ni je kar fulan a tambita lan ya to aketa lan man sati alay mu jamala je banko kan da yul be tuje akiti ta kar fulan ni tarje alabu ka tombo ndiro ke ken senke alabu ka tombo ke ken de alay su men ke adama wala beti hata adama din men ke tol fongoli woto ni alay mo men tombo ako noma nali ali na ya ya marku kendo lal bula no malala

وولو لا لوتو مباكيل باكل ولتو مفاكيل نولتو مباكيل نولتو نان حاكيلتو وولو نولتو اكو ولقدح في العلماء اذاء لهم كينو بولالون نالا و مولونال مانتورا لتيده ول اذا لتدي. اولي العلماء يعني قالونال مانتورا دو اذا اولي اولياء الله الصالحين ومن ينتك الا لولي التا يكي مانتورا اكو فا ان العلماء كاتولنالو العاملين من يانون يعني كيكباريلالوندولا يدخلون دخولا اوليا ولا الفلو بدون في وصف الاولياء ني لون المنكوت داودا درون ل... ني ني ولي على الولي المنكوت يسات داودا لون الفلو بدون نجي اكو هذا يعني من جت معنى ان اذا العلماء امر خطير لون لو كي تورا ومقولت ميال كان رباط الكوجو بالمده لان من عاد ولي لله كات مومي على الوليو alamo kendo yau muta jawoti kaman tora fa ka a bil harbi bilharbi sanin ko alade ne a yake lula kankula ma an abi huraira ya muta abu huraira ma a razi dunyalama an hu'ala ko kala ku abu huraira ko kawai la rasulallah fil yin mayan yin banke Ko alaihi wasallam ko. man adali walijan alakamomoyin na waliyo na mukendo yawon mutajautu ikaman tora in wala walawallai sufolula faqad faƙad a harb bilharb wa marisa kalamata kone te ala nake kelo la kankula na si aladun na kalosifasiya da li alasia Asa madin nafulola karola daya to a sakilandino na folo la karola lafanko to a sakilandino nin alalafta a adama adamadin kelendi soso lalla, nin alalata a adama adamadin kelendi fonyola nin alalata a adama adamadin kelendi siyalula nin alalata a adama adamadin kelendi fena adamadin fomai yin lamemma akwai wali za'o bi ahilalilmi walfadil anin ke a wal fi saman anin ke kewalo wata ayi ruhun khatarun ala jalai mari.

akom man karan nalu je komen nanyin karan nalu be nyamen arghaba butunan min koy habuta ila fta domoro bake wala akdaba alsunan min yanun koy fanin firisa yanu mam moje wala ajbana inda liqa mammo mo fanan je men katam min molula filar la ko yani اصحاب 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 صحابه رضي الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم اصحابه يكون نافق بمن لجا ولم كيلنا لصاحب التي اكولل ننتين صلى الله عليه وسلم براين

wala'insa altafi alako kelaye sallallahu ala'isallu newa na fi kwallon yininka manewa kwallon bala'akun wall4 ni munal yininka muna to. la ya na ii wa innama kunna na hudo wadannan kontolun mba kata ka yi sami laladdaron arin kampa ya cakano ako أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون من أن أتول من موسو تعال بجلل مننا فنا من كألتي أنا لا وحيولو أنا لا صاحب أنا كلا أنا لا صاحبولو أتول بجلل وللا لا جلل فنسو تعال بجلل فنا من كوالدي لا تعتذروا الكانا لن جورو قد كفرتم كاتو توانيا توانيا والله أتول كافرياتالي بعد إيمانكم تم من كولا الكتن اللي يا يامولدي أكو إنا فعن طائفة منكم ها هنا ترى مودول بجي ينفتن بي ينفل ولي نعذب الطائفة تنبر مودو البجي فانسي ولي بأنهم كانوا مجرمين فانسي ولي ينقن بأنهم كانوا مجرمين كاتو من موكر مبالل كرمينال للم وطن لين كالون نال بالم دي أدوغا ما سلام ورطة أكو فكر جعل الله عز وجل استهزاء هؤلاء المنافقين بالرسول صلى الله عليه وسلم وصحبه استهزاء به, به سبحانه ومول من الجلة كيلالا ila jala kila na la sahi bolla alayo wakila ko alayo wakila ta ala fangolela anala kila sallallahu alayhi ta ala fangolela subhana ako hatha kullu huye wa men bejateng yadullu akamayitani wala mu ala azimi khatar khatar il amri akaw kuwa la jawya akaw la yitani wala mu kabula lunna la aliminu kadino kwaini ako fahdhar watu hakilo tude mbaadi muslimi من خطر... الاستهزاء أل بالعلماء كجل لنا الله

a'zamu wala masibo warta min ghibati ghayrihim min an-nas katambe mo kota wono koma kumarola amadin wono kono molu kono ala al-imam az-zah ibn ad-dimashqi ibn ad-dimashqi rahimahu yin satako ya akhi itam badin muslime walam badin talibe waffaqana allah wa iyyaka alama alayni niman taben limarta ati ati alanna dunyola wa ja'alana alama alayni

subhanallah <laughs> ibn asakir la ñin kuma kam ndal ko bi subhanallah ibn asakir be balen ne gambia mol be al halu men kono mo do lo wali ne ngobula lon na len ni karanal min ka dino ko ni horomanta ya foma ko lo mbali foma aya ta re janni kawlu ke ngay bo be la kullo ko mo ma golu lon fo bin kanela ngay bo dol moy mo nana me ko be menu subhanallah lan nan buka diam ken sanke da wallahi kuma kuma fadare salon ko wa koni mu tonya lati adun abelori londo ko yola kallew modolo kabri kulum baliya tilin lonna lani hormanta ya ila ngay boluna ta lankina ma duniya kuno fa ko ita molbe ma ndewol kono bi akoli anal waqi'ata fihim ta tukabula lonna la bima hum minhu bara'un kuto meyalon koy be bare yare men na wala moy amanke sonte أمره عظيم ومكو بالدد والتناول في لأعراضهم بزور أنين كبولي يلول كبو كي توقيا كبولي دمدولا كي بزور بالزور فنن والافتراء أنين كلن ولا مرتع وخيم ها ومكو كلن دي ومو ومكو كلن تنبالتي ومو فن جولتي نعم والاختلاف على من اختاره الله kabwaron molu maminiya alaiwalil tuwon ne min hu mo lonna alkanu da nashirin ilimin yin na kalundo janjan mole kamo alkaran ne hulukun zami muni omu daji ko jawo balita daji ko bekurin ba wadatu jarri ala raa a lantarni filululma akwai karan balolo kawai yawo ha ma kana kawai yawon yadda talibendi da yujarri an nasa <muchas> ikaje koy kamul hanyin di alal qadhi fi ulil ilmi kabula lunalla subhanallah ise taliben din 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 waljede mi anan kon de san dolbe ji asi keno ilangani be betari mbare daji ko wole manki dolje be ji asi keno wal bala firin kairo lela bar modol le silado tandi la me yana ko tena fala fofenna ila dinoto atena fala fenna ila dunyato anila la kirola yawluta ke horman ke karandi horman ta yala anin daji konta yala katilin karan na lani lon na la talibin dingo dol kawale kede alay fanyala mbadin talibolo alay fanyala de kana so moye nyaadu ndi karan na lani lon na lo kana oke bima fanna yaqdhifuhu min aqwalin ibe menu talay balala wa kumul kumul menu talakala wa la la yadhunnuha ma tablugh ma

ñinna koy kafale ko nahnu rijalun ko ndol mu fanamu kewal lati londo kono wa hum rijalun ko men ñul fanamu kewati londo ko ñam isi wasanatinna isi nyaadu isi haani ala al ulama isi jarante ya londo alla thumma ala a'imma ko la tida na lonna ba kato lal mam fode balu isi ne nyaati lumul fanan lon almame balu wa hakaza ka ba ul fa sharru yakuru ya men kuru ya men jeten kukuru mabda'uhu sharala

alama kanyin wala yi kanin da lu mai kan yi london karan alama ala ya kan yi tinowata duniya a nila kira alama ala ya kan yi sababautu kan daji duniya da lakira. alama ala ya kan yi manta biyan sata sababautu duniya a nila kira alama mariyya a ya kan sallallahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alama alayin fahimdin na dinola ga baraka ala laftalan yamin, anin kilanin mayin karanda la nyame, sallallahu aleyhi wa wasallam. Alaman na yi wala dalbe mu wuli ala damma yi no kamma ana barajo soto, ana aljanno alaman tankala fayito ma, anin fankankula, anin tobo sunno kan Alaman wulin la qiyama. ألم ألي وليني التوحيد دون كول فِيهِ اني سنة دون كَوْلُهِ ني مسلم الْبَيْمُ مِنْ أَمِنْ يا رب العالمين هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك